mutanen nan suna kokari fa. Da kai Najeriya ma sun yi kokari yanzu. Wai Allah na. Kashi nan. Ayya. Ana waka Hausa ne ma. La Najeriya suna kokari. Kaɗi ma bari tafa musu kun yi kokari. Ya jikina da zuciya ni na samu diyar kunya ya su tsakani mai kyan sura ce farin dale maraba da kai sakin ka ya sahibi a dausai na Adiza, Nana, me faru ya kina gudu haka? Gaskiya war gida, ina gaji fa. Kullum sai shiga min daki, ya diga ce mu wai cire zani. Baya gajiya ne? Adiza, ya kina haka mijinki ne ai. Dole ki bashi abin da yana so. Ya kashe ni ko? Ya kashe ni. Ni na mutu ne. Adiza, ni na mutu ne. Ba kina gani na yadda nake ba? Ai kin saba. Ki koma cikin daki ba. Adiza, wallahi. Alhaji, me ya faru? Wani Adiza ba yana ba tana ban mamaki. Me ya faru Alhaji? Haba. Me ya faru? Zauna. Haba. Bayyaye ma mace na magana? Me ya faru Alhaji? Me ya faru? Shiga dakin Adiza cewa zan kwance ta hana ni? Haba! Alhaji saurara. Adiza, me nake ji? Kin ana Alhaji bacci? Mijinmu baya neman mata waje. Ko baki gane ba Adiza? Don Allah mamana, na roke ki yi hakuri. Na yi laifi ne? Ta abadan Allah fa, mata biyu gare ni. Da sassafe zan tashi kamar karfe 4 ko 5 na wanka zan je wajen aiki zan samu kuɗi zan samu abin da za su ci za su sha. Na zo kenan na ba su kuɗi na ba su abin da za su ci da za su sha. Kuma in shiga cikin daki in ce to in kira matana in ce to Adiza ki zo mai kwance. Ta ce ma mai zan yi gaskiya na gaji ko kuna san danga yawon banza ina san na ko ne ban yi a wani gaba gaskiya ina da mata biyu a gida duk abin da ne ka so dole saban in ba saban ba da wallahi sa wuce saban wuri gaskiya saban wuri haba mata biya gida in shiga daki ta ce amun ina son cire zani ta ce amun kan cire zani sai dai ta koma gidan uwarta ko gidan baban nanta shawara fa ni ke so don ni ina son kware ta yi shawaran ku fa ni ke so ku giya mu abin da zai yi ko in ce ma amarya ta zauna ko kuwa uwar gida ta zauna uwar gida ma ba ta ban wahala ba to duk abin da ni ka so wallahi ta da abin balle ma amaryan da na aure jiya tana ce mun bani ya sai mai bulumbulo wallahi ta la ban yada ba gaskiya
tara. Ni in na auri mijin da bai da adalci ba ni zama da shi sai dai in yi haƙura in je in armi wani. Ko na aihu ai ka san miji 10 ba 10 ba. Ko na aihon mai sai dai mu duka mu yi haƙura. Kowa ya kama gaba ne tunda babu adalci cikin lamarin. Ana iya hankuri kamar na 'yan kwanaki haka idan an kai hankuri an ga zuwa gaba abin bai kasance ya je daidai wa da kowa ga san zama ba sai a haƙura. Zan yadda mana saboda kaga ai ko a watan lamarana ana ce ma maza iyakarka kai kwanciya so 7 da mace in dai har cikin wada Allah ya faɗi. To mutane ne abba su ji ba wai an ce kullun ba a ina. Ni kan na wai ya bambanta da wasu mata. Abin da ke faruwa da ita kenan. To ni abin da zan bata shawarar da zan bata ta yi haƙuri. Abin da duk ta gani wani ya gane shi. Duk abin da mace ta gani so nawa wata tana can ta ga in daɗi kake ji wani ya hika jin daɗi. In wuya kake sha wani ya hika shan wuya. Don haka dole ita mace ta ɗauki hankuri abin da Allah ya ce a ɗauka na. Jama'a kun ga abun da yake gaban iyalin nan da a wasanmu nan almaharin iyali. To yanzu kuma mata wannan yana kan ku mata. Miji zo ya ce to ina so ya yi kwanciya da ku hada shi. Ai to bai da kyau. Bai da kyau gaskiya bai da kyau. Da in muka duba akan irin wannan abun namiji ya fita je aiki ya dawo ya san ya aure ki bai aure ki ba wai kan kwanciya da ke aure ki ba wannan ba shi kaɗai ba ne amma in muka duba da kyau abin da yake kawo zaman lafiya abin da yake kawo soyayya kan soyayya shine kwanciya in kika hana mijinki kwanciya da ke to kina ce me je ka aure wata kuma ko kuma ka je ka duba wa'ansu a waje ko kuma ka je ka hau karuwa bai da kyau namiji zo ya ce kin gaji gaskiya bai da kyau ta yi shawarar da zan bada wurin ma namiji magana kai kuma namiji za ka duba mun san kwanciya yana da daɗi amma akwai lokacin da bai da daɗi abinda bature suke cewa mood shine kuma muna cewa kuma akwai lokacin da zuciyar mutum bai cikinsa in ka zo na ka ce ma matanka to mata na yanzu na son kwanciya da ke kuma zuciyar ta bai ciki ba za ta ji daɗin kwanciyar ba kai kuma ba za ka ji daɗin kwanciyar kai za ka hawa ka sauka to daɗin bai ciki amma na mace ke kuma ki duba da kyau to namiji ɗan san ba kullum ba ne zuciyarta yake ciki wani lokaci ta yi aiki ta yi cefanu ta yi aikin gida kuma in dai na mata da tana da yara to wallahi kuma wani lokaci zuciyarsu bai ciki saboda damuwansu na yaran ne yanzu to amma dai namiji akwai yadda za ka yi ka sa matanka ita ma ta shiga abin da kake so akwai yadda za ka yi ka tabbata akwai abubuwan ba da za ka kana zuwa ka dawo su wata wasu abubuwa abin da shan baki ka gane kun gane maganar da ke yi abin da zai sa su ji daɗi saboda kwanciya daga zuciya ne zuciyar bai jin daɗi to wallahi kwanciya bai ba daɗi daga cikin zuciya ne namiji ka sa matanka zuciyarta yana da daɗi sosai to ba za ka samu tana kwanciya ba to matan kuma kuɗin kuma na kanku ku duba sosai kuma ku san yadda za ku yanzu saboda abin nan kwanciya na mata da namiji ai ba a rasa ba abin da za ki ce a'a ba na son yi ba za ki ce a'a ka cika kana kwanciya da ni so 7 so 10 a rana ɗaya a'a ke kuma mace za ki duba namijin ke ce to yana so ya kwanta da ke in zuciyanki bai ciki ke kuma ki nemi yadda za ki
ki sa zuciyar ki shiga ciki saboda ku zama lafiya. Almaharin iyali abinda muke ce muku duk abinda muke duba muke so mu a nan alhamarin iyali abinda muke muku a wa'azin da muke muku muna wa'azin zaman lafiya a duka gidan wa'azin da muke muku ne alhamarin iyali alhamarin zaman lafiya ke abinda zai kawo rashin zaman lafiya shi ne muke so to ga mune yanzu ya ce wa zaman lafiya duk abinda zai kawo zaman lafiya shi ne muke nema in mijinki ya ce wai yana sai kwance da ke karki ce ba za ki yi ba bai da kyau in ya je waje akwai matsalolin da yake waje ya je ya kwanta da karuwai ko kuma ya je ya samu budurwa a waje akwai matsaloli a cikin wannan zai iya dawo miki da cutan da zai kashe ke da yaranki to wannan bai da kyau duk abin da zaki yake sa wannan a hana wannan shine zaki namiji ya ce yana sai ya kwance da ke kice bai da kyau kice ba za ki yi ba kuma a cikin addininmu bai yiwu a cikin addininmu bai yiwu a cikin addininmu bai da kyau muka duba kuma cikin Qur'an kuma cikin Bible bai da kyau namiji ya ce yana sai ya kwance da matan shi da hana shi wallahi wannan Allah bai so to namiji din kuma sai kuma ka duba ita ba jaki bane ko kuma rago ka duba ba wai kullun ka ce wai kuma cikin aiki ka ce wai kana so ka hawo ka kwanta da ita ba kullum bane musan yana da daɗi amma akwai lokacin komai akwai lokacin kwanciya akwai lokacin aiki kuma akwai lokacin hira namiji dan ka kwanciya ka duba ka samu lokaci ku yi hira ka yi taɗi da matanka ku san juna ba ma san juna ba ku yi taɗi sosai saboda hirar da yake cikin mata da namiji ya fi kwanciya da duk abubuwan da za mu duba mu sansanta mu sayin da za mu kawo abin da mu samu zaman lafiya a cikin iyali haka nan kawai ba ki jin maganar kowa an yi wannan kice ba ki so a wancan kice ba ki so a sa'a nan kice a ba ki son a sa shi nan a sa ce a can kice a ba ki so a sa shi nan to ya ki sai kuma ba ki san komai ba haba wallahi tallahi za ki ja ma kanki ruwan wanda lemon ki zai kasa haba kina ma mijinki ihu yana miki magana kina ihu ki hankali fa wa'anda suka da irin halin nan ku yi a hankali ba haka ba za ku ja ma kanku ruwan da lemon ku zai kasa irin matsalan da za ku ja ma kanku ko haba na me ki ce uwar gidanki ta miki laifi amurinki ta miki laifi kawunki su miki laifi yan uwan mijinki duka sun miki laifi masu aikin gida masu taimako duka su sun miki laifi ke kaɗai na duniyan nan dole yayi abin da yadda kike so fala da bakin ki hankali fa ba haka ba za ki shiga uku irin abin nan shi ne zai sa namiji ya ce zai so ya saka wani aure kuma ko kuma ya baki saki ko kuma ya samu wata mata ya ajiye ta a wani gida daban saboda ya kawo da gida za ka ta ya ajiye ta ya samu mata gida gurin nan zai dinga zaunawa ya barki da yaranki haba kar ku tura mijinku da hannunku kar ku tura su waje irin halin nan bai da kyau in kuna haka nan namiji kawai guduwa zai gudu
da baki daya zai mutu. To ni yanzu to gani nan alkalin al'amarin iyali na ce kuma sai mu sake saduwa Allah ke mu sati mai zuwa to yanzu a matsayina ba zan iya cewa na gaji ba zan iya cewa ba zan yi ba. Saya Adiza ki yi hakuri, akwai lokacin da mijinmu ma ko wata ɗaya bai zo ɗakin ki ba, amma in ya zo lokacin da ya kamata ya zo, in ya zo sai ki bashi duk abin da yake so. Don Allah mama na roke ki da Allah. Da aure yake mai kiyamin dan Allah wa. Na roke ki da Allah, kin ji Adiza? Ya hakuri mama na. Kamar ki Abu Adiza na. Zo dan tabaki. Zo tabaki a baya. Ya hakuri mama na. Kin ji? Maji. Kin ji? Aba. Dan Allah Alhaji ka ya hakuri dan Allah. Dan Allah ka ya hakuri. Ka ji ta roke ka yanzu za ta zo ta same ka. Ka je daki ka ji? Babana Abdullahi nawa ka ya hakuri. Ka ji? Abu da kake so kenan ko? Wallahi gaskiya. Da safe? Haka. Da rana? Wallahi gaskiya. Har da dare? Kibon. To, bismillah. Za ka samu. Adiza, kin in ya ce miki yana so, ki ringa bashi. Ba abin da zai cira jikin ki ganni. Ki ga mace. Ina kyau ko da yaushe. Ku je daki. Haba, wani gida. Ku je wana. Yawa. Ladies first. Alhaji. To mutanen gidana, gashi na mun kawo muku a wannan shiri cewa in mijinku ya zo ya ce ku bashi ko yana son ya shiga dakinku ku yadda. Don akwai wasu mata ma da suna taɓa mijinsu ma mijinsu ya ce a'a baya so. To ke da mijinki ya zo ya ce ki bashi dole ki yadda don son ki yake yi. In kuma ba mu ba su abubuwan da suke so ba za su su je waje su kamo cuta su kawo mana da yaran mu a gida. Dole duk abubuwan da suna so dole mu musu, da in ba su son mu ba za su kula da mu ba za su ma shiga dakin mu ba. Dole mata a gida ku ringa duk abubuwan da mijinku suna so. Shawara na kenan.